ABI LIMAN ko a canja masallaci. Makiya ku za ku kwan a cikin kunce, a Jigawa da ɗan moɗi gidan kowa. Yauwa. Saki ganga aliji da ki gangare ka, magana ce zangaya wa diyan kuka. Daga fadar galadi mambura da ta Nasir sabo karfe Shakira. A ciyaman intanet banu bura. Shi ya ce man zo mu je ka ji dan zaki, wani sako za ka kai wasu hankaka. Mu daga hannu mu kwashe musu albarka, a siyasar Jigawar mu suke shirka. Sun yi mulkin su mun budu da suna duka, muna gani suka yi bata dukan harka. Zanga malam ya cuya ga su ɓare ka, zamani bayan ya kau da su cinnaka. Yau Jigawa ta more irin shuka, zuwan malam kowa ke san barka. Dan moɗi gwamnan romo a miyar kuka, ya bi su sun ƙi su bi shi, ya bar su sun ƙi su bar shi. Ya so su sai suka ƙi shi, wai matsala ta ya gwada kishi. Ya yi aiki shi ne laifin shi, ya fi su ya sa san katsane shi. Ƙaryarsu don dole su bar shi, zambule ne ya kwana da bashi. Mai ilabu sai ya ɗaga yashi, ku faɗa mai jiga wata malanci. Ya fi sun jiga wata gwamna ce, ta agora a uba kuma a musa ce. Shi fa mulki iyakar Allah ce, wanda ya san Allah ka ta ya lalace. Bari to dai mu dan taba zauranci. Mr. President tilo mai reshe ballo, reshe bulun kullo, nan yankin ballo, tafi game wullo, kware ka gallo, sai a koma lilo, a gida ai fallo, makarantar allo, kiwon dandalo, su zama aikin gallo. Don ji Nasir, Dr. Nasir Sabo, galade mun baura da ya shafe babo, ta ciyaman a intanet raba nan. Shi ya ce in yi waƙar gwamnan, ɗan gidan babu na ɗan moɗu gwanan. Ya ce ABI LIMAN ko a bar masa gun. Gwamna ɗan moɗu ne dai jagaban tsintsiya dai a Jigawar mu kaude. Ko ku kaude, gwamna ɗan moɗu ne dai ga sifikan mu nan dai na waɗan yatin ne dai na bala mu musawa dai an wale osi dadi rigim. Ji galadiman bora, ABI LIMAN haya magiyan malam, ku bi sabon ku ji sabon. ABI LIMAN ko a canja masallaci. Makiya ku za ku kwan a cikin kunce, a Jigawa da ɗan moɗi gidan kowa. Na ce ABI LIMAN ko a hita a masallaci, to magiyan malam za ku mutu cikin kunci, da kwaɗan moɗi shi ke da talakawa. Ko a canja masallaci. Makiya ku za ku kwan a cikin kunce, a Jigawa da ɗan moɗi gidan kowa. Da buhari dole tun a tsawon farko, yadda aikinmu zai kyau ya fi makarko. Karka mun rabu don kuwa na sako, gudumar dukansu zumbuli na ɗauko. To a faɗa ba yan fasa mu ci taleko, kuma tako masu daina bagagawa. ABI LIMAN ko a canja masallaci. makiya ku za ku kwan a cikin kunce, a Jigawa da ɗan moɗi gidan kowa. Ku tsaya ku ji sakon tuni na karɓo, da yau za na feɗan ku halin babu. Da ta Nasir Idrisa jinin sabo, shi ya ce in yi baitin kwarashi sabo. Galadi mamauran mu jini sabo, shugaban rabanan nan na Jigawawa. ABI LIMAN ko a canja masallaci. makiya ku za ku kwan a cikin kunce, a Jigawa da ɗan moɗi gidan kowa. Zamani lokaci na da kamar juna, za mu koya wa yanzu ku zaman rana. Jami'a dai jagoran ta kwarai gona, ko ku bi ko
ce ku yi tafihin juna. Mu akan gwamna dan da fa mun kuna, ka samu za mu tattaka uban kowa. Abu liman Ko a kyala masallaci, makiyar ku za ku kwan a cikin kunci. A jigawa da ɗan buɗe gidan kowa. shi fa malam mutum ne da ya san daidai, yadda Allah ya ce za ya idar shi dai. Da haramun da halal ba su cikin kwarbai, haka mai kyau da marar kyau a cikin faifai. Hakali ne mizani na ganin daidai, yadda dan da ke yi wa jigawa. Abu liman Ko a canja masallaci, makiyar ku za ku kwan a cikin kunci.